Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanku yan uwa da warhaka, da fatan kowa da kowa na lafiya. Kamar yadda kuka sani muna kan bidiyo akan abin da ya danganci Binance, yanda ake register, yanda ake waya mun yi bidiyo 3. To yanzu muna zami na 4 insha Allah rabbi. Wannan bidiyo ne mai matukar muhimmanci, da duk wanda ya samu zai kalla. Ana roƙon sa Allah ya samu ya nutsu kafin ya kalla wannan bidiyon, saboda nan ne abu mai matukar amfani wanda zaka dinga siyan coins kuma ka siyar. So da mutane suna mana complain akan cewa wani in je siyan coins ya tura kuɗin ma zai ga ba a masa releasing na coins din nasa ba, wani kuma ya je siya bai san yanda zai ba. To shi sana ce da zan mana bidiyo, complete bidiyo, kuma mu siya idan ku domin kowa ya gani, ya ga yanda ake, kuma shi ma zai siya yanda zamu yi, sannan kuma lura ba tare da an yi scamming nashi ko an cuce shi ba. Da wata muku lokaci mu shiga cikin bidiyon mu fara. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, in wannan shine farkon ziyartar mu channel, ya haƙuri da danna mana alamar subscribe da kuma like, saboda haka ne da ba mu karfin gwiwa mu dinga muku uploading akai-akai. Kamar da kuka sani, da wanda sun biyo mu a can tun a baya sun san mun yi videos akan yadda ake buɗe Binance, video har darasi 3 muka yi. To wannan shine na 4, yadda ake P2p. To kamar da kuka gani, wannan shine da wallet na Binance, kowa ya san sa. To idan ka buɗe shi, kamar da kuka sani haka fuskan Binance yake, Binance wallet. To kafin dai kai wannan transaction, ka tabbata ka yi verifying na wallet naka. Ya zaka gane ka yi verifying na wallet naka? Zaka zo ka taba wannan abun, wannan mai kaman mutum, in ka taba shi zai bude maka kamar haka. Idan ka yi verifying zaka ana ya ce ma verified, ya nuna maka koren nan. Idan kuma ba ka yi verifying ba, za ga blue, wannan yellow ne za ka gani ana, ba kore bane, yellow ne za ka gani, kuma sun ce maka verifying, kuma ba za ka ga wannan good din ba. In ka yi verifying shi sun karbe ka, shi za ka ga koren nan. Tun kaga wannan koren already ka yi verify. In kuma baka yi ba, za ka je ka yi verify na wallet naka, sannan sai ka yi wannan P2p transaction. Ya ake wannan P2p transaction din? Akwai scammers a cikin su, amma kuma scammers in ba su da yawa. To yanzu dai bari ku ga mu jeri ga yanda za mu siya directly domin kowa ya gane wa idansa. Kamar yadda kuka sani, wannan sau da dama wannan na yi bayani ina ga a bidiyoyin baya abubuwan da suke nan, amma a gaba za mu ƙara bayanin su dalla-dalla insha Allah rabbi. Kamar da kuka sani, wannan shine home, nan market, nan trading, nan future trading, nan kuma wallet. Nan shine asalin fuskan wallet din. To nan zaka zo ka taba wannan wallet din. Idan ka taba shi haka, kamar haka, zai bude maka kamar haka. Nan da kuke gani inda aka sa overview, ga spot, ga magic, ga future, ga spot, wannan P2p. To nan overview, duk abin da yake cikin waɗannan duka zai tattara shi ne da nuna maka a nan wajen overview, ya nuna maka total abin da kake da shi. Nan kuma spot shine inda ake trading da shi, shine asalin wallet ma da ake ajiye kuɗi kenan. Nan magic trading shi ma daban ne, sai a can gaba za mu yi da future ina a can gaba za mu yi bayanin su. Ga P2p kuma, to anan ne ake siyan coins, wannan P2p din. Za ka zo ka taɓa wannan P2p din, bari ku ga mu taɓa namu. Yawa kaga kamar da buɗe maka ya nuna maka P2p gashi nan. To me za ka yi anan? In kun kula anan ya ce buy, sell, transfer. Ga USDT, Bitcoin, Boost, BNB, Ethereum. To mu yanzu me zamu buy muke so mu saka taba wannan buy in ka taba shi kamar haka, zai bude maka kamar haka. Nan USDT, nan BTC, nan USDT, BNB, Ethereum, Naira, coins din da ake dan siya sun kai 6 ko 7 ne. Ga sunan da iya wanda zaka iya siya, har Naira zaka iya siya. To amma sai ana ba ku shawara, mutum inda trading zai dinga yi kuma kudin sa yana kai irin 5,000 ko yafi, gaskiya yana amfani da USDT ko Bitcoin ko Boost dai. Haka nan a cikin kuna, amma yawanci an fi amfani da USDT saboda shine baya faduwa. Majority zaka la baya faduwa, shi bai wuce in faɗi Naira 2 Naira 3 kuma ya dawo, baya faduwa. Amma kun ga kamar su Bitcoin, Boost, BNB kuma suna hawan faduwa kuma suna tashi. Amma gaskiya to ina ba mutum shawara ya dinga siyan wannan USDT. To yanzu kamar yadda kuke gani anan, in zaka siya coins a wajen mutum, me zaka fara duba? Kun ga wannan shi ma sayarwa yake, wannan ma sayarwa yake. In ka jajja hakan nan, kun gani wa'annan duka masu siyar ma wanda za su siyar maka ne. To sannan anan kun ga anan saman kun ga ga buy ga sell. In sayarwa za ka yi sell za ka zo, in buy za ka yi gashi nan. Kuma yanzu muna kan buy ne tunda mu siya zami. Don ka zo za ka siya coins a wajen mutum, kun yanzu wannan bayanansa ne gashi nan. Haruna gashi nan, ga bayanansa na an. To the first thing me za ka fara duba anan, za ka duba trade ina shi so nawa yayi. So 2,233. Wannan za mu iya siya a zansa. Sannan percentage na 82.19%. Wannan ba bare scamming namu ban Allah, da wannan yana da guarantee tun da har ya trading sosai. Sai ka zo ƙasa nan shi ma ka ƙara duba, in wancan bai maka ba sai ka dawo ƙasa ka ce wannan fa
wannan zai yi sau 545 yana 99.82%. Wannan ma normal ne, wannan ma ya daɗe a cikin harkar. To amma mene ba wai daɗewansa a cikin harkan ba, kun yanzu wannan an yi trading sosai. To amma limit nashi nawa yake siyarwa, kun ga limit a nan. Wannan yana sira daga 1000 zuwa 7200 da gashi nan a nan 72,862.42 yake sira daga na 1000 kenan har zuwa 72,000. To wannan kuma fa wannan daga 11,856 ne. A wannan kuɗin su yayi yawa. To bari mu siya a wajen wannan, zaka duba wannan ma bai mun ba, sai ka ƙara ja haka. Wannan limit nashi naira 5,000. Wannan fa 85,000. Wannan nashi ya ƙara ja. Ka duba wannan 10,000, wannan 10,000 kaza. Sai kana dudduba wannan daga na kaza zuwa na kaza, haka na duba haka. Sannan kuma akwai bank transfer, kun ga kasan nan wannan shi bank transfer za a mar, wannan ma bank transfer. Akwai bank transfer, akwai kuma wanda ba bank transfer ba. To kar ka siya a wajen wanda ba bank transfer ba, zai ce releasing ko wani abu ko waye no. Ka siya a wajen wanda zaka masa bank transfer, kun gani bank transfer. To me ne zamu yanzu mu bari mu gwada siyan na 1000 a wajen wannan akan idan mutum da ya ce nashi daga 1000 ke sayarwa. Sai mu zo mu taɓa buy, ka taɓa buy wannan. Don ka taɓa mene za ka yi? Mu yi refreshing, bari mu ɗan yi refreshing. Ya ɗauke, bari mu dubo wani mai 1000. Network namu ne ɗan riƙe, to kuma da muka yi refreshing wancan in ya canza. Yawwa kamar da kuke yin ga wani anan shi ma trading sau 1680 yana 79.96%. Wannan ma yana da kyau. So yana sayar da USDT akan 500 da kobo 6. Gani 506.36 naira. To daga 1000 zuwa 5000 wannan yake sayar da. Wannan zamu iya siya zan bari mu gwada siya buy. In ka taba buy zai bude maka kamar haka, sai ka sai ka rubuta masa nan kuɗin da kake son. 1000 ne, zai wuce 1000 ma dai gashi nan har zuwa 5000 abin da yake da shi kenan. To mun muna so mu sayi 1000. Bayan mun rubuta masa anan sai mu sa buy, gashi nan buy USDT, kun gani sai mu taba. To yanzu already za a yi alerting nashi akan cewa ga wani nan yazo zai siya coins a wajensa, zai duba shi kuma zai jira mu masa payment. To me anan pending payment, kun gani time remaining, kun gani minti 15 aka bamu. Kun gani ga 1000 zan tura masa, ga price din da yake sayarwa, ga kuma coins din da zai mu releasing gashi nan anan. To nan kuma kun kula gashi nan payment method bank, gashi nan wannan shine to inda zaka taba yi masa transfer kudin sa wannan. To bari mu taba muku gani. Yawwa kamar da kuke gani gashi nan already ya nuno mana. To me ne yanzu zamu yi anan, kun gani gashi nan pay the seller, ka biya wannan wanda mai sayarwa, ka biya sa kenan kudin, sannan sai ma releasing. To kun gani anan ga sunan da yake kan account din, ga bank account din, ga nan sunan bankin Kuda Bank gashi nan akan idan ku gashi nan, kun gani. To yanzu me za ka yi? Sai ka daka masa transfer. Ya za ka masa transfer? Yanzu misali a wannan wayan da muke miki bidiyon, inda a ce sim namu na wanda yake kan bankin mu yake kai, yana kai ko a shi zamu iya mi baka hakan nan, mu shigo hakan nan sai mu masa transfer. Me za ka yi? Sai ka zo ka shiga ka saka pin na bankin ka, sai ka musu transfer. To amma kafin nan ya za ka yi? Yanzu misali bari mu shiga kuga, bari mu koma nan gashi nan account number. Wannan dan karamin abu in ka taba zai ma copying account number, wannan dan karamin abun nan zai ma copy. Amma mu yanzu a karamin waya ne za mu yi masa transfer, ko a karamin waya wannan naka yake. Yanzu misali masu amfani da waya guda biyu, yanzu misali kuna amfani da waya biyu, kananan sim naka yana ciki browsing, wannan sim naka na browsing kuma yana babban waya, to zaka iya masa transfer ko a karamin waya. Mu ma yanzu a karamin waya lamu masa, sai mu shiga cikin karamin wayan mu, sai mu masa transfer. Bari mu tsaye da bidiyon mu masa transfer neransa 1000 in yaso sai mu dawo. Yawwa kamar yadda kun gashi yanzu already mun riga mun masa transfer kudin sa. Bari ma ku ga ran nuna muku gani, kun gani gashi na karamin waya ne, gashi nan mun masa transfer, kun gani transfer successfully. Dan kun kula ma mun fita ma mun yi back, gashi na har an cire kudin, kun gani gashi na har an ce har an tura masa kudin sa. To yanzu me za mu yi next? Abinda za ka yi shine bayan ka already ka raka masa transfer kudin sa ya tafi, sai ka zo ka taba nan transfer next wannan, sai ka taba shi haka. In ka taba sai ka jira, aka dan jira, aka ta jira, ba za ka taba komai ba, kar ka yadda kai cancel fa in ka raka tura masa kudin sa.
nan ma karka taba a wannan a fail wannan karka daka tura shi, karka daka taba shi ka jira, sai ka dan jira su kuma za su yi alatin nashi akan cewa ka tura masa kudinsa. In ya gani shi kuma zai ma releasing na coins naka. Bari mu jira ya mana releasing din, in ya so sai mu ci gaba. Yawwa kamar yadda kuke gani, kun gani da muka tsaya muna jiran sa, kawai in kai payment dama na gama za ka jira ne, ba za ka taɓa wani abu cancel ko wani abu, ko za ka jira shi ne, za ka jira idan ma bai ma releasing a lokacin ba already ina ga bai hau online bane, amma za su tura masa text a lokacin, ta masa text a wayansa cewa ga wani nan yanzu ya tura ma kuɗi kuma zai ga kuɗin ya shigo, shi kuma take zai hau online sai ma releasing na coins naka. Yana maka kawai za ka kalla already nan wajen an tura ma, kun gani deposit into your wallet, sai ka taɓa kawai done. Kun gani order completed, kun gani gashi nan already ya riga ya tura mana coins namu. Sai kasan nan kuma ga jawo kasan nan zaka ga positive negative, in ya burge ka sai ka taba masa positive saboda shine zai bashi wannan percentage, wannan 90 something percent wanda mutum zai sa ya je ya siya wadan sa. To mun yanzu bari mu taba masa, yawwa kun gani to already yanzu mun riga mun gama order sa kenan. Kun kula bari mu jawa sama ku ga, in kun kula gashi nan a sama kun gani Binance P2p order last 4 digit pin has been completed. Kun gani the seller has released 1.97 USDT to your P2p wallet. Kun gani already sai ya riga tura mana, to kawai sai mu back shikenan, ya riga tura mana kudin mu, order mun gama order mu kenan. To sai kai yaya, kun gani gashi nan ana, kun gani a cikin P2p an, kun gani gashi nan ya riga ya zo. To yanzu misali a ce ka sai irin diya ko na 10,000 ko na 20,000 ka siya, kun gani gashi nan USDT, kun gani wannan mun gwada muku ne, sa muka sai dan kadan gashi nan akan idan ku gashi nan. To yanzu me ne za mu yi next? Next abun da za mu yi shine sai ka zo ka turo shi zuwa wannan nan wajen spot. Wannan in za ka trading nashi fa kenan, sai ka turo shi zuwa nan spot. Idan ka turo shi zuwa spot ta yaya, za ka taɓa wajen transfer wannan, in ka zo ka taɓa shi, in kun kula a nan gashi nan transfer, sai ka taɓa shi na biyun nan, yawwa kun gani in kun kula from P2p wallet to spot wallet. Me da mu sai mu taɓa wajen bitcoin wannan, sai mu canza shi zuwa coins ɗin da muke da shi USDT gashi nan, sai ka rubuta adadin, in da ka sai ka rubuta adadin abu da kake so ka mai, kuma duka ne max kawai kana taba, kun gani sai ka rubuta, sai ka taba transfer wannan, kana tabawa yawa yanzu za su ebe shi daga nan, za su mai da shi zuwa spot wallet. Kuma bari mu refreshin ku ga za ku ga babu, kun gani sun ebe shi babu, ya dawo spot wallet. Bari mu taba spot wallet kawai da ku tabbatar, kun gani gashi nan, kun gani dangwal akan spot wallet gashi nan da idan ku, kun gani. To sannan in za ka yi trading nashi ne, sai ka zo wajen trade nan, sai ka yi trading. A nan gaba yanzu kuma za mu yi magana akan yadda ake yin trading insha Allah rabbi. Yanzu dai mun nuna muku yadda za ka siya coins, in dai har ka bi yadda muka bin nan kuma da yadda muka faɗan nan, babu wanda zai cuce ka kuma babu wanda zai ci kuɗin ka. Za ka siya abu lafiya kuma za ka siyar lafiya. Kuma yanzu misali zan muku, idan kana so ka siyar yanzu daga nan wajen, shi ma sai ka ƙara taɓa nan bayan spot wallet da ka taɓa transfer. In ka taɓa transfer, kun gani zai ƙara ce maka from spot wallet to P2p wallet. Muna so haka ne. To ya zami, sai mu taba, tunda USDT muke da shi, sai mu haka, sai mu taba max, sai mu sake taba transfer, mu mira shi zuwa P2p wallet kenan. Kun gani you have successfully transferred your assets, kun gani to your P2p wallet, starting trading now. To kun gani kun gani already yanzu ya dawo, in kun kula ya dawo cikin P2p mu, bari ku gani kun gani ya dawo cikin P2p. To yanzu haka za mu iya mu ƙara siyarwa, yamma mu taɓa sell. Ba na so da bidiyon ya tsawo da za mu siyar ma a gaban ku gani, a ƙara kuma turo mana kuɗin mu. To haka ne za ka yi, ka siya kuma ka siyar. In siyarwa za ka inga taɓa sell yanzu misali haka, yawwa kun gani wannan yana siya akan 885, wannan yana siya akan, gashi nan kowa da farashinsa. Ko iya siya kawai za ka yi, ka siya mai yawa ka siyar, ka siya mai yawa ka siyar, hakan nan za ka iya kai, kuma za ka dan samu alherin ka normal, ba matsala. Kun gani duk masu siya ne, amma in kun kula da abin da na faɗa muku, kun gani wannan naira fit balance, bari mu ga cewa za mu sayar masa, ku ga kamar na kuke gani ba kowa ne yake payment da bank transfer ba. Kun gani majority sun go in nan duk bank fit balance ne, wannan ne da ban bar mu yi refreshing na fejin ko za su kawo mana masu wannan.
haka da za ka yi ka sayar. Za mu ku bidiyo akan yadda za a sayar in ma na so bidiyon ya tsawo. To za mu tsaya a haka insha Allah rabbi. Ga wanda bai gane wani abu ba zai iya mana comment ko kuma mana magana a description. Insha Allah rabbi za mu ba shi amsa. Kar ku manta da danna mana alamar like saboda hakan ne yake ba mu karfin gwiwa. Wassalam.